Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyonmu na yau mun zo muku da albishir sannan kuma za mu ba da wasu shawarwari akan survival fund. Wato survival fund kamar yadda kuka sani kwanaki akwai lokacin da suka babba da kuɗi na program da aka cike na tallafi da aka bayar sabida wannan da aka samu na COVID-19. To daga baya kuma sai suka dakata da ba da kuɗi da suke yi na tallafi da ake bayarwa na survival fund. To a jiya ne suka ƙara magana cewar insha Allahu goben nan za su ci gaba da ba da tallafi da ake bayarwa na survival fund. So a baya akwai waɗanda sun ciccike abin nan kuma sun cancanta amma kuma ba su samu ba. To shine muke so mu ɗan ba da shawarwari akan yadda mutum zai yi ya samu wannan abu ko da ya yi applying sabida an samu matsala akwai waɗanda a baya sun ciccike ba su samu ba. So shawarwarin dai da za mu bayar su ne matsaloli ne waɗanda suke sa irin wannan idan mutum ya nemi tallafi ko ya cike wani tallafi ko loan baya samu. So abubuwan da suke kawo haka su ne, na farko dai akwai waɗanda account ɗinsu ƙarami ne, wato akwai irin account da ake buɗewa irin student account ɗin nan. To idan student account ne da kai wanda kuɗi ba sa shiga da yawa, to gaskiya ba lallai mutum ya samu irin wannan tallafi ba da ake bayarwa sabida ko da an turo kuɗin ba za su shigo cikin account ɗin ba sakamakon account ɗin ƙarami ne. To duk wanda ya san yana da irin wannan matsalar sai ya garza ya je banki ya yi upgrading ɗin account ɗinsa, wato a zamar da account ɗinsa babba sabida ya samu wannan tallafi da ake bayarwa na survival fund. Sai kuma matsala ta biyu wato BBN. Akwai waɗanda suke sa BBN ɗinsu su yi mistake su sa ba daidai ba. To su ma ana samun irin wannan matsalar, ko kuma sunan da yake a BBN ɗinsu ba shine sunan da yake a cikin account number da suka bayar ba na survival fund, ko kuma wani tallafi haka kamar su COVID-19 da su NYF ɗin nan. To duk ana samun irin wannan matsala idan mutum ya bada BBN ɗinsa wanda bai yi taliyin da sunansa ba, to shi ma ana samun irin wannan matsala. Sai kuma matsala ta gaba wato lambar waya. Akwai waɗanda suke ba da lambar waya ta zama ba daidai da lambar wayar da take a cikin BBN ɗinsu ba. Ya kamata idan kana cike irin waɗannan tallafi ya zama cewar account number ɗinka, number wayanka da ka bayar ya zama ita ce number wayan da ka yi BBN ɗinka da ita. Sai kuma matsala da ake samu ta shekaru. Akwai wanda kuma za ku ga shekarunsu ne wanda bai yi daidai da na BBN ɗinsu ba, ko kuma shekarunsu sun wuce na criteria wato abubuwan da ake bukata. To irin wannan su ma ana samun matsala, sai ka ga sun cike tallafi ko kuma sun cike irin wannan grant, su ma suna samun matsala ko da an turo kuɗin ba zai shiga ba. So shi ne muka ga ya kamata a ce mun ba da shawara akan cewar duk wanda ya san yana da irin wannan matsala da ya daure ya je ya gyara a bankinsa sabida a samu wannan tallafi. Goben nan dai suka ce za su fara turo wannan kuɗi kamar yadda suka faɗa. Shi ne muka ga ya dace mu gaya wa mutane, mu sanar da mutane cewar ga halin da ake ciki, sannan kuma duk wanda ya san yana da matsala sai ya ƙoƙari ya je ya gyara. To a nan za mu kawo ƙarshen bidiyon namu, sai kuma in Allah ya kai mu wani lokaci. Kar dai ku manta idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin wasu videos ɗin namu, sannan kuma ya daure ya mana liking a wannan bidiyo, sannan ya yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Mun gode.